Ina zuwa za mu sami Osman. Babban yaya ne da kannan shi. Wannan fans ɗinka ne. Wannan shi a wallahi lafiya kalau ya garin ba mu cafke ba. Shi wannan a rayuwar shi ba abin da yake so irin ɗaukaka. Allah yana son ɗaukaka ka gani yanzu sai za a iya yanke hannun ya liƙa a ɗaki mun gaisa ya sha jan hula. Wallahi Allah shi kawai ɗaukaka yake so wai an ce kuma sai ka ya taɓa tumbin DJ AB haka boko. Lallai zai saukaka. Wallahi a dai mishi afuwa inda dama ya shafo daga sama. Ina shafawa zan ɗaukaka. Wallahi babban ya duba lamarin nan kakkasa na a kunya. Yanzu mutane za ka dinga kawo min. Kakkasa na a kunya. Eh? Kakkasa na a kunya. Iya tumbi ne, iya tumbi. Kawai haka zan shafa. O kana ma da yadda za ka shafa shi. Daga sama dan Allah amin alfarman nan wannan shine alfarma na farko da zaka